Sunana Musa Ɗanladi Hausa, wannan aka sani da Profesa. Wannan nake zaune a unguwar Sheka Baranda. Ina sana'a kamar yadda ka saba gani, nakan yi caji, na sayar da chat card, na sayar da kayayyakin waya a wannan unguwa. To alhamdulillahi, saboda muna rainar waje kamar yadda aka saba, sabon waje ne muka buɗe domin a ƙara gyara zukata da al'umma gabaki ɗaya. Shi isa muka zauna muke ɗan yin sana'a irin wannan domin a dogara da kai. To ƙalubale babba ne, saboda abubuwa ya shafi ƙasashen duniya gabaki ɗaya, ba ma iya Sheka kaɗai ba. Saboda duk abin da ka sani da, yanzu abubuwa sun canza sakamakon rashin ɗan tallafi da na rayuwa yake gudanarwa kamar yadda muka saba. To ciniki sai dai a hankali, dan da akan samu naira 3,000 4,000, to yanzu kuma yanayin canji bai fi ma ka tashi wata ran da 1,000 ba. Hakikanin gaskiya daman can muna babba da wannan gudunmuwa, wannan muka tabbatar da kana da buƙatar yin wata sana'a, to akwai unit da muka rarraba, wannan duk abin da kake so muna seta ka akan hanyar da zaka je ka koya. In sana'a ce, in wani jari ne, akwai kwamati na unguwa wannan muke dan ɗora mutane akan wannan sana'ar domin kai ma ka dogara da kanka, kai ma ka janyo wasu, ya kasance kamar yadda mu ma muke yi, kai ma kana da wasu a ƙarƙashin ka. Musa ne gari na muna sana'a ta kawo shi, muna sai kuma da masu garuwar ruwa. At least mun kai shekara 4 ko 5. Gaskiya muna samun kalubale ta bangaren injina. Wani lokacin sai mun fito aiki, inji sai ya tsaya. Wani lokacin kuma ba injin wankin ne yake tsayawa, injin da muke jan ruwa ne yake tsayawa. Haka dai muna samun kalubale da dama. Mun samu nasarori da dama gaskiya. Dan nasarorin da muka samu ba su da safa ba. Nasara ta farko ita ce mun fito mun fara sana'ar da tanki 2. Gashi yanzu ya koma tanki guda 5 ma. Kaga wannan ita ma nasara ce. Yawwa, kalla karkashin mu akwai yara guda 4 masu wanki. Sannan ga akwai yara masu yi mana jira su ma. Akwai su ma suna samun alheri a gurin. A gaskiya za a ganin da yanga matasa shine kamar irin wannan sana'a ta mu. Gaskiya alhamdulillah akwai sirrika a cikin ta masu dama. Sannan kuma in mutum ya yanta inda ya tsaya gare ta kuma ya bata muhimmanci, kuma yana yi abu tsakanin shi da Allah, zai samu abubuwa da dama. Ba shi wasu ma wanki suke, wankin a dai ya samu wankin mota, kuma su ma suna samun alheri a cikin ta, kuma duk anan gurin. Kuma mu ma ba mu ne masu gurin, mun zo mun buɗe muna samun alheri, kuma ba ma iya mu ba, har mutanen unguwa duk suna samun alheri a gurin, tunda suna zuwa su ibi ruwa a gurin. Kowa dai mutum biya yake amma dai ya samun alheri. Dan ba na manta akwai lokacin da in dibra ɗan nan gurin ta tsaya, ana samun matsala ta ruwa sosai a unguwan nan. Jan hankali na ga yan uwana masu sana'a, mutum ya tsaya ba sana'ar shi muhimmanci, kuma duk wani abu da zai yi ya yi tsakanin shi da Allah. Wanda burin mu kullum shine mu rinka ci gaba, muna samun nasarori a koda yaushe, kuma kullum muna addu'a Allah ya buɗa mana. Sunana Alhassan Sani Garku, sana'ata ina sana'a ne. Akalla dai kan gaskiya na kai shekara 1 zuwa. To kalubale alhamdulillah, da farko dai mun fara kamar da ya kamata, mun gode wa Allah, kasuwa alhamdulillah da ya kamata. To sai dai duba da wannan lokaci alhamdulillah ba dai a ce komai sai dai godiya, kasuwar dai ba kamar da ba. Nasarori alhamdulillah, farkon fara a shekarar da muka fara da gaskiya sai dai godiya, domin a lokacin da yi muna tallafawa da yara kuɗin makaranta kamar ɗannanmu da kuma haka ƴan uwa da sauransu dai. Amma sabanin yanzu kan gaskiya sai dai godiya ba a cewa ku. Alhamdulillah, kullum suka zo dai sune mana korafi akan cewar ba kuɗi. Domin wanda zai sai kamar tsiran 1,000, to yanzu sai na 500, wanzu ma ko sai dai daga ma hannu. Karshe ma dole sai dai dauki bashi kwana biyu ma ba za a gan shi. To jan hankali dai a ran shine kan gaskiya mutum kare dogara akan saboda yayi karatu ce dole sai gwamnati ta dauko aikin yi ta bashi. Ya je nemi sana'a, kuma kadda a daina sana'a ko bai kantata. In Allah ya sa mata albarka mutum zai mamakin lamarin.
shine jan hankali. To jan hankali na ga ƴan uwana masu sana'o'i shine a daidai wannan lokacin saboda yanayin duniya ga abin da ya faru da ita sai dai a hakurin da abin da za a samu don mutum zai wahala yana samun kuɗi kamar da yake samun da duba da yanayin lokaci. Buri na kan wannan sana'a shine ina fatan Allah ya ƙara ɗaukaka domin in jawo wasu su ƙaru kamar ni ma da na ƙaru da ita a baya. Alhamdulillah. A farkon lokacin da muka buɗe ta alhamdulillah na kira yaro ɗaya zuwa biyu ma to amma saɓanin lokaci ka san rashin haƙuri da yanayin yaran mu na Hausawa akan abin da za su samu suke ganin kamar su wani abu musu kaɗan saboda ka san gaggawan mutum ƴaƴan Hausa sai dai haƙuri da ba za a ce kuma ba shi burin mutum da ya fara sana'a ga ya samu kuɗi ba za a raine ta a yi haƙuri da abin da Allah zai bi mutum. To ni ne Muhammadu Rayani mai kifi zan kai shekara 22. Kalubalen sana'an nan gaskiya mu wa wanda zamu ce kawai sai dai godiya Allah. Saboda mun fuskanci kalubalen, mun fuskanci wahala kuma mun fuskanci daɗi. Sannan mun ƙara fuskanta wahala mun ƙara fuskanta daɗi kuma dama ɗan adam duk inda yake a kullum ba za ka dauma cikin daɗi ba. Dole wata ran sai Allah ya jarabe ka kuma idan Allah ya sa ka tsaya kai ke jaraba ta yi maka ishara. To alhamdulillah mu yanzu abin da zamu ce mun gida mun yi aure mun yi ƴaƴa mun samu dukiya kuma zamu ce Allah sai dai godiya Allah dan wannan abu ya mun fuskanta haka lokaci ne mun san me komai ya wucewa kuma komai zai ƙarin Allah. To gaskiya kustomomi yanzu abu ɗaya ne nake fuskantar kalubale saboda harkar gari ba kuɗi ga abubuwa yayi yawa ga kuma kaya ya tafi tsada. Tsada amma mu yanzu ba dan muna samun irin wannan abubuwa kalubalen tsada da menene ba gaskiya ba abin da zamu ce sai dai godiya Allah kawai kuma yanzu mun gode wa Allah abin da muke fuskanta kenan yara yanzu wasu yawanci girman kai yawa a tashi a nema karka ce wai na yi digiri na yi diploma wane ne dole sai gobe ta bani abun nan ka tsaya da kafarka ka nema Allah zai hoye maka idan Allah ya sa ka tsaya ka nema kai karfi mai digiri ma jawo zaka jikin ka ci mai diploma jawo jikin ka zaka yi ci kar ka ce zaka zuba gidan kai idan ka ce zaka je zuba gidan kai wallahi in ka sake wannan sa ma ya gagare ka wa kira na ga yan uwa masu musulmi da Allah da annabi masu sana'a ba su lalle irin tamu ba da masu karfin da marasa karfin da Allah mu riga tausaya na kasa da mu sannan kuma duk abin da kake ganin ya faru da kai zai faruwa da dan uwanka ko kuma ka ga dan uwanka zai faruwa da kai saboda kalubale duk abin da ya yi don Allah mu dai a kasuwanci a riga sa adalci in dai ya yi adalci wallahi Allah zai taimake mu idan ku aka ce an kauce adalci wallahi mace sun ta samu mu kenan a duniya kuma wallahi idan kai ka gyara wannan ya ce ba zai gyara ba kai hakuri kar kai la'akari da shi ka ɗaukace dukiyarka sai ga Allah tsarkake maka ita kuma insha Allah ba abin da zaka fuskanta in ba farin ciki ba ani yanzu buri na iya da yawa akan wannan sana'a dan ni yanzu buri na samu babban jari ma koma Lagos in Allah ya ba mu jari ni buri na koma Lagos kuma ko idan mun turo kaya ni suna ba san ta nake ma ambata ba so yake ni in ci gaba akan ta yawa ko Lagos ko Port Harcourt ko wani inda Allah bani ko ni ne zuwan kaya ne Allah na da yara da yawa kaga na zauna garin lafiya bare na reni yara na reni kirista na reni musulmi sannan na dawo Okanga sannan na koma cikin Jos sannan na dawo na Yobe a kalla yau ina jin na kai shekara 7 sannan kuma da na ga abun ba kuma na ƙara koma Jos da rigingimu suka yawa na tattaro ina sai na dawo Kano kuma Allah ya sa albarkacin addu'a albarkacin manya ga muna nan zama ba ma masu ma fita ko ina muna nan a zaune kuma ai wasu ma sun yi kuɗi ai alhamdulillah wasu sun yi kuɗi dan yanzu akwai wanda muka zauna da shi ni nake kasa mu da yake talle akalla yanzu yana a kifi yake kawowa kuma alhamdulillah ne da mu ba tunda ko yanzu ne a ce misali a can nake wannan surwa ba zan yi ta amma tunda ba a can nake ba na haƙura nan tunda yayi yayin koma can nake ba zan iya kowa ba
ai addu'a ce nace Allah ya mai da ni nan kuma Allah ya dade ni musamman ya kanna na abu na garin Kano Allah ya da kuma muna neman So